Assalamu alaikum. Fatima. Na? Ina so mai magana. Ina jinki. Akan abin da ya faru a asibiti. Na zo ne in baki hakuri. Na zo na yi tunani abubuwan da ya faru ban kyauta ba. Bai kamata na gaya miki duk maganganun da na gaya miki ba. Amma ke hakuri insha Allah ba zan sake ba. Kinga. Idan akwai wani abu da kike nema a guri na ki fito ki gaya min. Ban gane idan akwai abin da nake nema a wajen ki ba. Ba ɗabi'ar ki bane. Ki yi wa mutum laifi a cikin gidan nan ki bashi hakuri. Ke ko umma wacce ta haife ki, mahaifiyarki wacce ta tsuguna ta haife ki, in kika yi mata laifi ba ki ba ta hakuri, ballantana ni. Kinga. Ki daina wani boye-boye da wani kauce-kauce idan akwai wani abu da kike nema a guri na Malika, ki fito fili ki gaya min. Ba na san rainan hankali. Kin ga wannan dalilin shi yasa bana ba mutane hakuri idan na musu laifi saboda sai sun kalle ka a kaskance. Ba laifin ki bane ba. Laifi na ne da zo mu ki hakuri. Wallahi haka kawai Malika ba za ki zo ki zauna kina magiya kina bani hakuri ba, akwai wani abu da kike nema kuma ba za ki samu ba. Saudat. Na'am. A'a. Har za ka fita? Baba ya dawo? Yana nema na a gida shine zan je. Za ka daɗe ne? Ba daɗa zan yi ba insha Allah. Kan Allah a ce ina gaishe shi ai mai san da zuwa. To zai ji. Sai ka dawo. All right ta. Ka karya ne? Kowa ya karya. Ke kaɗai ce baki karya ba. Ban kwanta ni ma da wuri ba ne. Na yi tunanin haka, shi ya sa ma na ce kar a je a tashe ki. Amir, na yi wani nazari jiya. Dil ɗin nan da zami, dole sai mun tsaya mun ji halin da Nadiya take. Saboda gaba ɗayansu suna ciki. Da na yi tunanin mu hayo mata guda biyu sai mu saka su a ciki. To amma na ga hakan akwai haɗari. Saboda dole sai sun shiga cikin al'amarin tsindin. Kaga kuwa hakan zai sa baya ta haihu. Su kuma waɗancan mazan guda biyu wanda za su zo a matsayin security da kuma sauransu. Su za mu basu ne a matsayin fakejin. Ba za mu gaya musu ainihin abin da za a yi ba. To kaga dole sai mun tsaya mun jira halin da Nadiya take ciki tukunna. Kafin nan mu gabatar da dil din nan. Shikenan. Ba damuwa. Allah ya kama na ɗauki. Amin. Kin yi zaɓi mai kyau. Wannan ba zaɓi na bane ba. Sannan ina son ki sani ba inda za mu je har sai kin tabbatar min da cewa ba zan sake zuwa gurin wannan mutumin. Me yasa in ce ki koma? Ai daga wannan zuwan zai bani abin da nake nema a gurin sa. After that, baran ƙara shiga lamarin ku ba. Sai dai idan bai min abin da nake so ba za mu mugun samu matsala da shi. Amma kamar yadda na gaya miki, bayan wannan ba zan shiga lamarin ku ba, can sai ku je ku karata. Ni da shi har abada wallahi ba zan sake zuwa gurin sa ba sai dai aure na ya mutu. Saudat, auren ki ba ma zai mutu ba in dai har muka ji gurin honorable yau. Like I said earlier, ba zan ƙara shiga cikin lamarin ku ba. Ki kwanta da hankalinki. Dan Allah mu tafi.
Allah shirye ki. What? Subhanallah. Hello. Mama ina wuni? Kwarai tabbas yanzu da ni ma na gani. A ba makawa ai, kawai zan sake ta. To shikenan mama. Honorable. Raihana. Honorable. Honorable. Raihana. Bar min kyautu da ta. Allah ya bar maka ita dai. Dan ita ce damuwar ka ba ni ba. Cike kuma mai warware mun solution. Aja bismillah. Honorable. Raihana. Ta. Ni dai my job is done. Zan wuce. Yeah. Job is done. Sai ki jira na hudu. To shikenan an gama. Ke ki sani ke san ba matsala. A ni na sani, na san ban da matsala da kai. Ni na sani ban da matsala da kai. Raihana. Honorable. Allah ki saki cikin ki. Bismillah. Ki saki cikin ki mana. Mu tattauna batu da zai canza miki rayuwa. Dan Allah in tambaye ka? Da haka za mu fara? Eh, To ina jin ki. dan Allah kana tsoron Allah kuwa? Well, to. Zan iya cewa kamar ke dai kenan. Ban gane kamar ni ba Kamar dai yanda nake kenan. kana da zaɓi. Sannan a cikin hayyacinka kake. Wa ya gaya miki? Ni dai na gaya maka ji tsoron Allah. Ka je ka nemi wata, ka je ka nemi wacce ba ta da aure. Wancan karin ma fa kuskure ne. Kinga. Nawa zan baki ki tsaya da kafarki. Kamar ya na tsaya da kafata. Baki abin da zaki rike ki fi karfin bukatunki. Kin gane? Duk bukatunki ki fi karfin su. To me yasa kake so kaman haka? Me yasa kake son gaban kuɗi? Saboda ki kafu. Saboda duk inda kika juya ki ga ni honorable Miko ni na kafa ki dinga kawo kanki ba sai in kawo min ke ba Sauda. Ba na bukata. Zan baki miliyan da za ki tafi. Maganar business kuma idan kin yi tunani kyanin ne. Shiga. Mu je mana. Bari in taimaka miki da wannan. Sauda ta so mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa. Yawa ina gajiya. An yi ni lafiya? Lafiya kalau ya gida. Alhamdulillah. Karima tana ciki? Tana ciki, bari in kirawo maka ita. Ba kiranta zaki ba. Akwai sako ne da nake so ki bata. To. Gashi ki bata wani. To. Yawa. To shikenan, ka gaida gida. To bata. Shegiya munafuka da ita nake ta shawarwari a kan shi, ashe ta mai da ni shashasha banza, ban san me nake yi ba. Gashi in ji Kabiru. Ina zuwa. Na kika sanin shi. An ƙwanƙwasa ƙofa ne, na je waje sai na ga shi ne. Shi ya baki? Okay, je. Me ya faru da ni? A da ni na nemi sakin nan. Ina ganin takardar nan, me yasa kamar wanda ba ni da lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Ya Rabbi.